malam mu biyu ne a wajen mijinmu kuma kowace gidanta daban. Wani lokacin idan ya shigo gidana da safe yakan neme ni, alhali kuma ba ranar kwanansa ba ce. Malam shine nake ganin yana da dama ko ikon ya shigo cikin ɗaki na ma ballantana ko kuwa? Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya gaya mana a cikin suratun Nisa dangane ga adalci tsakanin iyali. Yana cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Allah subhanahu wa ta'ala ce ku auri abin da ya daɗaɗa muku na daga iyali biyu biyu ko uku uku ko huɗu huɗu, idan kuna jin tsoron ba za ku iya adalci tsakaninsu ba, to ƙwaya ɗaya ta isa ko abin da daman mutum ta mallaka. Sai Allah ta'ala ce zalika adina, wannan shi ya fi kusa Allah ta'ulu, ba za ku yi zalunci ba ko ba za ku tara iyali da yawa ba. Da haka hadisi kuma ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk mutumin da ya auri mace fiye da ɗaya kuma ya kasa yin adalci a tsakaninsu zai tashi ranar alkiyama ɓarin jikinsa ɗaya baya yin aiki. Don haka abin da ya kamata ga mai iyali shine ya daidaita tsakaninsu a cikin rabon kwana, kuma ya daidaita tsakaninsu a cikin dukkan abin da zai iya yi na mu'amala da su. Malamai sun ce waɗannan abubuwa da ya zama wajibi a daidaita mata tsakaninsu shine abubuwa ne guda 10. Na ɗaya, ya ciyar da su biyun gwargwadon ƙarfinsa, kuma kada ya fifita wata akan wata, ya ba wata abinci mai daɗi ya ba wata mara daɗi. Duk da wasu suna cewa wai kowace mace a bata irin abincin gidansu, in an auro ‘yan mai kuɗi a bata abinci mai irin na masu kuɗi, in an auro ‘yan talaka a bata abinci irin na talaka. Wannan ba gaskiya ba ne. Ba matan ake lura da shi wajen ba da abincin ba, mijin ake lura da shi. Saboda in talaka ya auro ‘yan mai kuɗi, abincin talaka zai bata, in mai kuɗi ya auro ‘yan talaka, abincin masu kuɗi zai bata. Da haka ana lura ne da matar, wato ana lura da mijin ne ba matar ba. Da haka na ɗaya kenan. Na biyu, ya ba su ruwan sha. Na uku, ya yi musu tufafi kai ɗaya, ba wai sai kala ɗaya ba, a iri ɗaya, ya kawo musu tufafi gwargwadon ƙarfinsa, ko da kala-kala ne, amma ya zama kuɗinsu ɗaya, kowace ta zaɓi wacce take so. Sannan na huɗu, ya ba su gurin kwana, shi ma in zai yi daidai gwargwadonsa ya ga cewa gurin kwanan kowace ta sami irin abin da ɗaya ta samu, ko da bai zama iri ɗaya ba gidan, don ba sharaɗi ne ya zama iri ɗaya ba, amma dai duk abin da ake da shi na more rayuwa a cikin wannan ya zama shi ma wannan akwai irin wannan. Sannan na biyar, ya daidaita su wajen haƙƙinsu na kwanciya na aure. Sannan na shida, ana nufin ya daidaita musu kwanaki, ya zama kwanan da ya ba wannan irinsa ya ba wannan. Sannan kuma na shida, ya daidaita su wajen kayan da zai ba su na kwalliya. Sannan na bakwai, kayan da zai ba su na tsafta, wanda za su dinga tsaftace jikinsu da gidansu da shi. Sannan na takwas, kula da haƙƙin lafiyarsu. Sannan na tara, kula da iliminsu na addini ko na zamani. Sannan na 10, ya tausaya musu, ya ƙaunace su. To amma wajen ƙauna ba zai iya yiwuwa ka daidaita ƙauna ba, domin kana da mata biyu za ka samu ɗaya tafi kirki, ko ɗaya tafi ilimi, ko ɗaya tafi tarbiyya, ko ɗaya tafi kula da kai, ko ɗaya tafi tausaya ma, ko ɗaya tafi sakin jiki da kai, ko ɗaya tafi wato yin wasu abubuwa da za su faranta maka fiye da ɗayar. Wannan ita kuma zuciya an gina ta akan san abin da ya fi kyautata mata. Wani balarabe yana cewa a hasin ilan nasu tasta abid qulubahum faɗala masta abadal insana ihsanu. Ice ka kyautata wa mutane sai ka mallake zukatansu, da yawa kyautatawa take mai da ɗa ya zama kamar bawa. Kuma wata magana tana cewa ita ma jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asa ilaiha. An gina zuciyar ɗan adam bisa ƙaunar mai kyautata mata da ƙin mai munana mata. Wasu na ɗauka wannan hadisi ne, amma ba hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, magana ce dai ta hikima. Don haka wajibi yayi wannan adalcin. To idan mutum ya shiga gida wajen iyalinsa, ba laifi ba ne ka shiga nan ka shiga nan, ka je don kana da iyalai biyu suna da gida daban-daban, kowace ka je ku yi hira. To amma dai kada mutum ya nemi saduwa da wacce ba kwananta ba ne, domin wannan zai bayu zuwa ga ɗaukan alhakin waccan. Mai yiwa zai je can ya gaji ko ba da bukata, kuma alhali haƙinta ne na wannan ranar.
saboda haka wannan wasu malamai suna ga ba daidai ba ne, wasu kuma suna ga in yana da hali ko yana da ƙarfi ko yana da lafiyar da zai iya zuwa musu su biyan a lokaci guda, wato in ya fita daga nan ya je can, to wasu na ga babu laifi, amma dai a barinsa ɗin shi ya fi, cewa kowace dai a ba ta haƙƙinta yadda Allah ya bata, kuma a kula da wannan ɗin kada a dinga zalunta wata ko ta fahimci cewa ba daidai ba ne. Zaka in ya shigo ba lokacinsa ba ne, sai ki ba shi haƙuri, shi ya fi haƙura ya je wajen waccan, shi ya fiye masa sauƙi, kuma shi ya fi dacewa, kuma shi ya fi kiyaye haƙƙin juna. Sai dai wasu malaman suna cewa idan har ya shigo gurinki kika yadda da shi, to kamar bashi aka ɗauka ma waccan, ita ma wasu lokacin kwananki, to fa ki san zai iya zuwa gurinta ita ma waccan, domin in dai namiji zai zo gurinki ya ɓoye ya sadi da ke ba a lokacinki ba, to ki san ɗayan ma fa zai yi mata haka. Saboda haka wasu na ga in har su matan sun yadda a yi hakan, cewa inda ya je yana da bukata shikenan, to ana iya yin haka. In kuma ba su sani ba ko ba su amince ba ko ba a yarjejeniya akan haka ba, to barinsa shi kuma ya fi kusa da adalci.